doka mun tambari mai daɗi garba da ganguna leke ne zane yau na asiri lungu da sakuna duk mai kashi a wando ya wanke don yin labuna mai cutar al'umma to ka gane rabbi yake mana duk daɗin rayuwa to ka gane ai za ka mutu an mulki naku ne to a yanzu za na tuna muku ina fir'auna wai yake kaga shi ma yanzu ya mutu ina hama ne cika kaga shi ma wannan ya mutu ga mazalincinka wata ran kai ma za kan mutu shi mulki ai sifa ce ta Allah ya maganar take kuma yayi hani da zalunci hakanan ma kun riki inni zulman ala nafsi hakanan ayar take shugabanninmu ku gane akan ku haƙƙinmu yake amana an kaba ku kuke ci duka kun sake mu 'yan Najeriya muna saka wuya ƙasa ba kariya masu mulkin 'yan giya mun fada damuwa ba daɗin rayuwa zalunci yayyawa ba a baka ba naka ma kwadarsa kullum za a yi rayuwarka a haddari ko yaushe ko me za ka yi ka tura kuɗi a banki a ɗiba san ba tausayi ka rike shi don ka je ka siyayya ka fada tsautsayi ko ina ba mafita to ina muke wai mu jama'a mu daga hannuwan mu sama kuma dage da addu'a Allahu gare ka mun tsuguna ka ji tausan al'umma domin darajar ma'aiki rasulu abban Fatima Allahu ka rusa duk wani mai zaluntar al'umma mun kaskantar da kanmu gare ka sarki mai sama Allahu ka yi mana addu'a amsa mana kai karshen fitina zalunci ka hana sanya musu razana dan da haka yi mana alhajin kudi ne nan mai baitika al'umma na yau muku sallama ayyakai